da lambar waya? Kwarai labai. A duk lokacin da na bukata. Yalla bai. Zaka kawo ɗanka ya zuwa ofishin nan. Ka gane? To yalla bai. Baba, Rajib ba. Zo mu je. Baba ka bari Rajib ya biyo mu. Saurare ni kai. Rajib abokina ne baba. Dan uwa. Baba ka bari mu tafi da shi. Ta dan uwa. Tsawon rayuwarka kullum kauracewa fitina kake amma kuma yau gashi ka samu kanka a cikin al'amari mai girma. Speta ba waɗannan mutum ne. Wannan al'amari zai iya yin dagulallen ƙarshe. Kuma waɗanda suka yi wannan kisa har yanzu ba a same su ba. Dan uwa, in gaya maka wata magana, yaro ne wannan. Ba su bude kundi akan shi ba tukunna. Kar ka yi wata. Kawai ka tattara ka bar gani. Daban da gida da kira. Ranar yalla mai. Kai, shiga mota. Mabin nan yanzu nan. Baba dan Allah ka tsaya. Idan mu samu hujja muka bayar nan sa'o'i 6 ba, abin ba zai yiwu ba. Ka kai ni gidan na minti 10. Zan gano wanda suka kashe kawu fari. Kai, hauka kai ko me? Kai hauka ne? A ce kai ma wadancan mutane sun daba ma wukar fa. So da yawa ina gaya maka ka daina zuwa wannan gidan na sha gaya maka. Jozan, dan kai nake raye har yanzu. Kai kaɗai nake da. Ka manta da abin da ya sa mahaifiyarka ne. Zuwa ta tsaya wasu a takaddamar ƙauye sai a matsayin gawa ta dawo. An warware takaddamar. Amma kuma ahalin ya kare a titi. Daga tuti kwarin muka dawo uti dan kawai mu sa wancan lamarin a bayan mu. Yanzu kuma gashi ka saka ka wata rigima. Ta yaya ne zan saka ka fahimta? Ni kawai so nake mana yayi. Baba dan Allah ka yarda da ni. Ka kai ni gidan na minti 10 kawai. Kai in ka ci gaba da irin wannan